Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Mai tare da Bahas TV, barka da wannan lokaci. Kamar yadda aka sani, ƙungiyar Izala duk shekara tana neman sadaka da gudumawan fatun lahiya, wanda al'umma sun ta taimakawa shekaru masu yawa. A ƙarshe dai yanzu an fito an gwada wa al'umma abin da aka yi, da fatunsu an gina gagarumi hamshakin masallaci a Abuja, kuma an buɗe wannan masallaci a wannan sati, yanda wannan masallaci ya samu halartar manyan baƙi, ciki har da shugaban ƙasa da karan kansa. Wanda ya huɗuba shine Sheikh Dr. Abdullahi Balalau, kuma abun ban ƙaye da burgewa da jin daɗi, lallai Dr. Abdullahi Balalau ya isar da saƙon talakawa zuwa ga mai girma shugaban ƙasa, kuma muna fatan wannan saƙo ya shiga kunnensa da kyau, kuma al'umma za su samu sauƙi. Wannan shine bambanci tsakanin malaman sunna da malaman bid'a. Malaman sunna suna nema wa al'umma wato mafita ne, suna nema wa al'umma sauƙi, suna nema wa al'umma yanda za su rayu bisa tafarki na daidai a duniyance da lahirance. Wanda malaman bid'a su wa karan kansu da 'ya'yansu suke nema wa suke neman mafita a wajen shugabanni. Kana cika ku da bayani, ga bayanin shi mai girma Dr. Abdullahi Balalau a takaice, sai a saurara a ji. Nabi wurin shiga gidan aljanna. Mai girma shugaban ƙasa, a yi amfani da watan Ramadan a ɗan ƙara buɗawa da tallafawa, a buɗe asusun gwamnati, a kawo tallafi ga al'umma wurin samar da abinci da farashi mai sauƙi, saboda lokacin Ramadan farashi yakan tashi ya haura sama. Idan aka samu wannan dama aka tausaya wa al'umma, Allah zai ƙara sama albarka. Talakawan nan masu ƙaunanka ne, masu maka addu'a ne, masu maka fatan alkhairi ne. To alhamdulillah, da fatan za a yi Ramadana cikin walwala kamar yadda shugaba ya nema a wajen shugaban ƙasa. Da fatan masu kuɗi za su tausaya wa talakawa, haka su ma talakawa za su zauna lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.